ka duba waɗannan masiyarta da Fir'auna ya gayyato domin su zo su kalubalanci annabi Musa alaihi salatu wassalam yana daga cikin kissa na tabbatuwa akan imani mai ban sha'awa da Allah ya bayar a Qur'ani lokacin da Allah ya aiki annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je yayi wa'azi wa Fir'auna annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roki Allah ya hada shi da dan uwansa annabi Harun Allah ya bashi izini ya annabtar da annabi Harun yace su tafi su je su yi wa'azi wa Fir'auna ya gaya mishi sakonnin da zai gaya wa lokacin da annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je wa Fir'auna da sakon da Allah subhanahu wata'ala ya aike shi sai ya tashi zai yaki annabi Musa alaihi salatu wassalam saboda yana da mulki saboda yana da dukiya saboda yana da fadawa da jama'a wanda zai iya amfani da su wajen murkushe abinda annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da shi akwai lokacin da ya yunkura yace ku bar ni in kashe Musa yace ya kira Allah ya zo ya rama shi yace ku bar ni in kashe Musa wal yad'u rabbi yace ya kira ubangijinsa suka ce ranka da kai haƙuri yace inni akafu an yubaddila dinakum ina tsoro kar Musa ya zo ya canza muku addini akan wanda muke yi au ay yuzhira fil ard al fasad ko ya baza barna a cikin misra ya lalata al'amarin mutane yace abinda nake tsoro kenan kasan wannan tsiyan da yau mutane musun dauka a baki a yanzu ne aka fara wannan abun a siyasa dama yana dama yana to Fir'auna da karshe sai ya gayyaci annabi Musa bayan annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo ya isar mai da sako ya faɗi duk abin da ya faɗa ga tattaunawar dukuwa a cikin suratul shura da karshe sai ya shawara da fadawansa makusantansa yace wani mataki za mu ɗauka ka dakatar da shi da ɗan uwansa kar ka bar su su tafi wa arsil wa ba'as fil mada'in hashirin ka tura cikin manyan biranen misira aje ayi maka gayyata da gangami ya atuka bi kulli saharin alim za a zo maka da duk wani matsafi kwararre kawai a zo a kawo karshen al'amarin annabi Musa jama'a kuna ci shawaran da suka bashi suka ce karka bar shi ya tafi da shi da dan uwansa arji wa akhahu wa ba'as a suratul arab wa arsil fil madaini hashirin a tura in gayyata ya atuka bi kulli saharin alim za a zo da kowane gogaggen masahirci sai su hadu su zo su kalubalance shi fa jumi as-saharatu limikati yawmin ma'lum masahirta Allah ce sai aka hada masahirta daga ko ina lungu da sako na kasar misira limikati yawmin ma'lum saboda ranar da za a yi gaba da gaba da annabi Musa in sallah ta zo ai kowa na gida wanda yake gari kaza ma ya dawo wanda yake waje kaza ma ya dawo qali yace mau'idukum yawmuz zina a sanya ranar ado ranar da ake haduwa wa ayyu sharan nasu duha a hadu da hantsi fa jumi as-saharatu limikati yawmin ma'lum shi yasa ita da'awa mai da'awa bai kamata ya ji tsoron kowace irin gayyata duk ka duba alqur'ani irin wannan atakin na masu karanta zuwa shi yake bayyanar da da'awa in an ce ana neman ka a fada kaji in an ce ana neman ka a kotu kaji tafiyan ka fadar ko kotun shi zai dau hankalin mutane wani ma bai damu ya ji me kake ba amma tunda za a kai ka fada yanzu zai ji me zaka ce a ranar shi kuma zai yi imani ita gaskiya ba ta tsoron shiga ko ina gaskiya ba ta tsoron shiga ko ina sai yace aje fa jumi as-saharatu limikati yawmin ma'lum wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un aka ce wa mutane za dai a hadu kan ayi supporting waɗannan bokayen ko la'allana nattabi'u as-saharata in kanu humul ghalibin za mu yi supporting su bokayen
matukar su suka yi galaba ma'ana a wajen taron ayi gangami a hadu yanzu ba haka ake ba in za a yi taron ko local government za a aika da motoci a zo a hadu duk wannan tsohon policy haka ne babu wani shegantaka da wani zai zo ya ce zai yi in ka karanci addini a ce wai baka ga wani da ya gabace shi akan wannan shegantakan ba haka kuma idan aikin alkhairi ne sai ka ga wanda yake gaba da shi wakila linnas aka ce wa mutane hal antum mujtami'un an hadu ko ma'ana dai za a yi gangami yanzu ko mace za a fita wani guba akan tafi da supporters ba saboda a je a yi ta ihu a gun a karfafa musu to su ma masiyartan za a tara musu wadda za su taimaka musu wajen karfafa musu gwiwa la'allana nattabi'u saharata in kanu humul galibin za mu yi supporting masiyartanmu saboda su yi galaba ko kuma in sun yi galaba annabi musa yana kallon su ai gaskiya ita kadai ma gayya ce ita kadai ma gayya ce suka fito so lokacin da suka iso kafin a fita filin da za a ja dagar sai suka ce suna so su ga Fir'auna su boka kowa ya zo da abin da ya sani na tsafi sai suka gana da Fir'auna kalli Fir'auna suka ce Fir'auna a inna lana la'ajara in kunna nahnu galibin shin akwai kasonmu da za a bamu na dukiya ko kujerun gwamnati in mun kai nasara kala na'am yace eh yanzu duk kujerun ana ta kasawa kukuna nan a zaune akwai wanda shi kadai za a ce za a bashi ministoci biyar akwai wanda za a ce za a bashi komishinoni kaza akwai wanda za a ce za a bashi kaza to yanzu wanda ya karanta qur'ani hayir har yana jira sai ya san me yake yi قالوا لفرعون سكت وفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين منادى ساكمكو دلادا إن مكتي مكيكا أكي غلبا قال نعم يتي إي وإنكم إذل من المكربين ذنباكو كجيرون كسا كسا ده كنا daga cikin makusanta kun ji jin ganda akai kafin a fara annabi Musa da annabi Harun suna kallon su ai fada da addini fada da Allah akwai wanda zai iya fada da addini fada da Allah ba ni iya ba to lokacin da aka fito filin da za a ja dagar ga jama'a an taru ga masihirta sun bayyana ga Fir'auna da su Hamana da duk wani babban gwamnati ana zaune suka ce ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa suka ce kai zaka fara baje kolin naka ko mu fara baje namu kada sai ce musu bal alqu ku fara zuba naku fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukayyalu ilayhi min sihirihim annaha tis'a sai ga igiyoyin da suka zuba da sandunan da suka zuba tarkacen kayan tsafe-tsafen su ana nuna ma annabi Musa abubuwan suna ta tafiya ana suna ta canzawa suna ta abubuwa daban-daban fa aujasa fi nafsihi kifatan Musa annabi Musa sai ya ji tsoro a ransa amma sai ya boye yace karfa wannan abun ya tafi da imanin mutane kulna la takaf Allah ya ce mishi muka ce mishi karka ji tsoro innaka antal a'la kai ne madaukaki kai da kai nasara saharu a'yunan nas sai suka sihirce idon mutane suka ma mutane rufa ido wastarhabuhum suka girgiza mutane suka daka musu hankali wajabu bi sihirin azim Allah ya ce sun zo da babban sihiri Allah sai ya ce ma annabi Musa la takaf innaka antal a'la lokacin da yaga abubuwan suna ta tafiya annaha tasra wannan igiyan ta tashi kamar macijiya za ta kai sara wannan sandan ya tashi zai yi abu kaza Allah ya ce mishi la takaf innaka antal a'la sai ya ce mishi wa alki ma fi yaminika jefar da abin da ke hannun daman ka ma'ana wa alki asak Allah ya ce jefar da sandan ka talqaf ma sana'u za ta cinye ta lankwame duk abin da suka yi nan inna ma sana'u kai bisani
duk abin da suka yi nan kaidi ne da sharri irin na masihirta Allah sai ya ce wallahi yuflihu sahiru haythu ata masihirci baya nasara Allah ya ce dutta inda yazo dutta inda yazo wallahi yuflihu sahiru haythu ata Allah ya ce masihirci baya nasara dutta inda yazo dutta inda ya biyo ya ce sai ya fada da gaskiya Allah a suratul arab ce fa idha hiya talqafu ma ya'fikum sai gashi tana lankwame duk abin da suka yi duttar kacen tsafe tsafen su duka sandar annabi Musa alaihi salatu wasalam ta hadi Allah ya fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun fa gulibu hunalika wa anqalabu safirin Allah ya ce gaskiya ta tabbata wa batala ma kanu ya'malun duk abin da suka shirya na makirci da sharri na tsafi Allah ya ce ya baci gashi kuma a gaban duniya fa gulibu hunalika wa anqalabu safirin akai galaba akan su a wannan wajen Allah ya ce sai ga su cikin kaskanci ido ya rena fata ana cikin kunya da jin kunya ga kuma a gaban duniya wala yuflihu sahiru haythu ata lokacin da suka kai kawai an yi galaba akan su duk kayan tsafe-tsafen su an lalata shi sandar annabi Musa alaihi salatu wasalam duka ta haɗiye su dama in ya jefa sandan ta kan zama macijiya duk ta haɗiye abin da suka zo da shi yanzu ba komai ayi motsi ba motsi ayi wani abu ba abin da da ayi kuma ya riga ya sa an tara jama'a ta ko ta ina waɗannan masihirta duka sai suka faɗi suka yi sujuda قالوا سكتي آمنا برب هارون وموسى آمنا برب هارون وموسى آمنا برب هارون وموسى من إيماني تقبل جدا النبي موسى ده هارون